أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a da muke tare da su a wannan safiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Ubangiji da ya ba mu ikon saduwa da al'umma da suke a wannan gida na Nasarawa. Muna kuma gode muku da wannan tattaki da kuka yi domin kawo kukanku ga mu, domin mu tabbatar da kukanku ya kai ga waɗanda ya kamata ya kai. Babu shakka mun san yanayi da ƙasarmu take ciki da ma duniya baki ɗaya, amma kamar yadda muke faɗa kullum, addu'a ita ce makamin mumini. Don haka muna kira gare ku da ku ci gaba da addu'a domin samun zaman lafiya a Kano da Najeriya baki ɗaya. Haka kuma muna yi muku godiya da zuwa wannan waje ba tare da tashin hankali akan hanya ba. Wannan shine muke tunanin dama zai faru ga al'ummarmu na jihar Kano masu son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Don haka a ci gaba da wannan ɗabi'a da ɗa'a mai kyau a dukkan abubuwa da zamu yi. Ga takarda da aka danka a hannuna ta abubuwa da al'umma suke ganin ko muke gani baki ɗaya su ne matsalolin da muke fuskanta. Muna tabbatar muku da cewa wannan ƙorafi naku zai kai ga shugaban ƙasa da dukkan wanda ya dace a kawo masa. Don haka a ci gaba da zaman lafiya a tsakaninmu. Muna tabbatar muku dukkan hanyoyi da za mu bi don tattaunawa da miƙa waɗannan buƙatu ga dukkan shugabannin da ya dace su samu za su riske su, kuma muna da yaƙini insha Allah za su saurari abubuwan da kuka faɗa su taimaka wa al'umma. Muna godewa dukkan waɗanda suka shirya wannan tattaki a cikin kwanciyar hankali. Muna fata yadda kuka zo nan lafiya, Allah ya sa ku ƙare wannan tattaki da kuke yi lafiya, kuma Allah ya mayar da kowa gidajenmu lafiya. Daga ƙarshe muna ƙara tabbatar muku da cewa dukkan bukatun nan da kuka zo da su, mu ma muna sane da su, kuma idan kuka duba tarihi tun daga shugabannin baya, dukkan wanda ya zo ga fadar mai martaba sarki muna gaya musu wannan kuka na al'umma. Don haka ba wani abu ne da muka fara yau ba. Insha Allahu za mu ci gaba da bin dukkan hanyoyi da suka dace domin faɗar kukan al'ummarmu ga shugabanni da Ubangiji ya bamu, da fatan za su ci gaba da sauraronmu a bi hanyoyi na maslaha yadda za a shawo kan waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya da yardar Ubangiji. Muna ƙara godewa dukkaninku, muna tabbatar muku da ƙauna da soyayya tsakaninmu da ku, kuma muna tabbatar muku za mu magana da shugabanni wanda mun san za su saurare mu domin tabbatar da adalci da ci gaban al'ummar da su ɗaya. Daga ƙarshe muna ƙara addu'ar dukkan abubuwa da ba za mu iya yi ba Allah ya iya mana. Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu damina mai albarka. Malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi